Assalamu alaikum masu kallonmu. Yau za mu yi bayani akan topic ɗin nan mai suna indices, wanda indices ɗin nan shine topic na farko a tsarin karatu na secondary school namu, kuma za mu yi amfani da new general mathematics a cikin karatuttukanmu da za mu rika kawo muku yanzu, wato a mathematics. Za mu bi shi dalla-dalla. Za mu fara da new general mathematics SS1, za mu shiga SS2, SS3 insha Allah. Haka za mu riga kawo karatun. Yanzu za mu fara da topic na farko wanda shine indices din a cikin new general mathematics SS1. Menene indices? Indices kamar yadda muka gani, indices dama jami'i ne na kalman nan, wato index. To menene index din? Index yana nufin power. Power wato shine wani number da ake sawa a sama, kamar yadda kuka gani a example ɗinmu nan, mun sa index simply means power. Example, idan kuka duba wannan misalin da muka bayar, za ku ga 10 raised to power 2. Wannan 2 na saman shine power. 2 raised to power 3, 3 na saman shine power. 10 raised to power 3, 3 na saman shine power. Wato numbobi da ake azawa akan wani babban number, to shi number na saman shi ake kira power. Number na ƙasan kuma, ko in ce babban number kuma, shine wato base din. So a takaice, index yana nufin power, wato wani ƙaramin number da ake azawa a saman wani number. To shi number na ƙasan kuma shine wato base din. Yanzu mun duba wannan 10 raised to power 2 din nan da kuma 10 raised to power 3 din nan. Idan aka kawo wani operation a mathematics ya shiga tsakaninsu, to kaga index ɗaya da kuma wani index ɗaya idan suka zo, za a kawo wani operation ko plus ko minus ko divide by ko times, ya zo ya haɗa su. To in aka kawo, kaga muna da wato index sama da ɗaya kenan. To in ana da index sama da ɗaya wanda operation zai zo ya haɗa su, to sai a kira su wato indices, shine jam'in wato index. To kuma akwai operations da suke wato playing a tsakanin base da kuma power. Base da power. Yanzu a base akwai, shine muka rubuta muku wannan base operation nan. Base operations din nan shine numbobi da suke kasan, ko in ce babban numbobi kamar na nan din nan. Misali 10 raised to power 2, 10 din nan, da kuma 10 raised to power 3. In za a kawo wani operation tsakaninsu, to operations din da za a iya fitan musu da formuloli, operations guda biyu ne. Shine na rubuta mana wato multiplications da division, su ne wato base operations. Su ne wato operations da suke iya shiga tsakanin wato base numbers. Za a iya a fitar musu da formula, amma in plus ko minus ka kawo, ba za ka iya ka fitar musu da formula ba. To haka kuma power operations. Power operations kuma su ne operations da suke wakana wato a sama, a ƙananan numbobin. Su akwai plus tsakaninsu, akwai wato minus tsakaninsu, akwai kuma times tsakaninsu. So wannan shine bambancin kenan. To in kaga an sa wani ƙaramin number a sama, me yake nufi? Mun ce number da yake saman shine power. To yanzu mu duba yanzu misali, first example din nan 10 raised to power 2, it means babban number ka yi multiplying ɗinsa da kansa so nawa? So biyu kenan. Shine 10 times 10 ɗin nan. Haka kuma 10 raised to power 3 means 10 times 10 times 10. Shi babban number ne, za ka yi multiplying ɗin shi da kanshi so nawa? So uku. 2 raised to power 3, shi ma base ɗin wato 2 ɗin za ka yi multiplying so har so uku. Ka yi multiplying nashi da kanshi so nawa? So uku. Haka 2 raised to power 4 means 2 times 2 times 2 times 2 har so hudu. To wannan shine simply what it means with indices. Video namu na gaba insha Allah za mu kawo muku yadda wato ake operations din wato laws of indices, da kuma yadda ma aka yi driving din formuloli
na 7 laws of indices nan.